Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon zai muku bayani ne akan yadda zaka dora kowace lamba kake so, ta budurwa kace ko ta mata kace ko ta kanwa kace ko ta wani abokin naka, ka dora mata ringin din da zaka riga gane ta da shi. Kowace kalar lamba ce zaka dora mata ringin nata wanda yana kira, to ringin din nan shine zai fara. Yawwa, bari mu shiga cikin wannan application din mu nuna muku yadda zaka yi wannan aikin. Yawwa, da fari zaka je kai download din wannan application din. Wannan application ana yin abubuwa da yawa a ciki, kuma mun yi bayani akan sa a baya, amma dai bamu bayani akan wannan abun ba. Kuma in Allah da nan gaba za mu kawo muku bidiyoyi na kan yadda ake amfani da wannan application din. Za mu kawo muku bidiyoyi da yawa. Yawwa, gashi nan ya shigo mana cikin application din. Yawwa, sai mu zo nan editing, mun taba wannan editing din. Kamar idan baka kalli bidiyon mu na farko ba, ka je kalli bidiyon mu na farko, ko kuma kai kasa zaka ga bidiyon mu na farko wanda yanda zaka cire bidiyo daga cikin audio. Yawwa, zaka ga bayanin wannan application din. Kuma in Allah da zamu kawo muku bayani akan yanda zaka cire audio a cikin bidiyo, zamu kawo muku practical yanda zaka yi amfani da wannan application din. Yawwa, da fari ka shigo nan wajen, ka shiga wannan editing din. Yawwa, gashi ga abubuwa nan da yawa a jikin sa. Yawwa, sai ka zo nan wajen ga nan contact ringtone. Yawwa, sai ka taba shi kamar haka. Ga nan dukkanin lambobin da ke kan wayarka, zai nuna maka ga irin ringin din da ke kansu. Dukkanin duk lambobin sai ya nuna maka ga irin ringin din da ke kansu. Wannan duk lambobi na ne na wayata. Ga nan duk ya nuna min ga ringinan da ke kansu. Ka gani ina budewa, wannan ringin din shine akan kowace namba, inda na ga dama kuma shine zan iya sauya shi. Yawwa, zan iya sauya shi kamar haka, kamar wannan Adamu din nan. Yawwa, na taba kallon ba kamar haka. Yawwa, na taba kallon ga ya kawo ne cikin cikin audio dina. Ga nan duk audio da nake da su duk ga ya kawo ni cikin su. Yawwa, sai yanzu in samu wannan kamar wannan sabon aiki din nan, in saba ya kamar haka. To kaga ga yana nuna muni wannan sabon aiki. Ina taba ga yana. Yawwa, ga yana duk ringin din da ke kai. Yawwa, idan zaka sauya sai dai kai ka taba kan number, zai kai ka cikin audio dinka, sai ka zabi ringin, sai ka zabi abin da kake son ka saka mata. Dan wannan shine karshen bidiyon namu. Idan muka nuna mana alamar subscribe, ba ka nuna mana alamar subscribe, kai like, kai share zuwa ga yan uwa saboda su amfana. Yau mun gode da kallon wannan bidiyon, kuma ka jira bidiyon mu na gaba kan wannan application din, yanda zaka yi abubuwa da yawa. Kaga dai dukkanin tsare-tsaren da ke cikin wannan application din, domin an tsara masa abubuwa da yawa a cikin sa. Yawwa, dan uwa, wannan shine karshen bidiyon namu. Mun gode da kallon wannan.